tsarki ya tara ana jiban shedan ne tun daga gida in ka ga zaka kara da kokorin da kanka ne sai ka kara in ka ga zaka kara amma ana jiban shi a nan gida da kun dokokin da Allah ya ce zai so a yi yau ka dai can nan da ba ka so da shi ko ka ji ka ga ko ke sai ka tsara malamai suna iya kokari masu rika in ka je an ce za ka dawo kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka ba ka da laifi in aka ce ka samo ni wannan aikin ba mana ka da laifi haka ne garanti amma fa mutum nawa ya san abin da ke faɗa da yake to za a ce da kake kallo na dan Allah sai nan da ka biya kuɗin haji sannan za ka je a yi maka mita awa ɗaya duk ka san abin da ake yi a haji ka ji ba abin da Allah ya ce alhaji shi wannan aiki na haji ashirin watanni ne ma'lumatu wanda an san su in ka ji mutum ya ce bai san su ba jahili ne waye ya ce an san su ne to da ka ji wani ya ce bai san su ba jahili ne fa man farada fihinna alhajja ai akwai watanni wanda ba su ba ko me yasa aka yi takasisin su aka ware wanda ya aniyar aikin haji a cikin su sai aka fara doka fararsa farfata ma wannan babu ita sai ka je kai sata ko kika je kai sata ko kika je ko ka je kai fada ko kika je kai fada ko kika je kai sata ko kai kaza ko ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani kana jin aikin nan Allah ba sai ke maka abinda ake kira rafasu farfasar da za ta jawo lalata tsakanin namiji da mace duka tana cikin rafasu kuma ba mu da wani wani ƴattuwatuwan da ya bari a gida sai ƴattuwatuwan maka za ka ga ya zauna kurkunta ya nemi ta farfasa kuma alhaji ne ya ce wala fusuka duk wani nau'i na iskanci yanzu fada ba iskanci ba ne zagi ba iskanci ba ne cin mutuncin wani ba iskanci ba ne to wannan yadda ka san farilla haka ake yi kai bari ku gwada abin ɓace rai da tashin hankali wallahi a gurin da za ku hau lifta ku je hawan da kuke da bene da gurin da za ku karɓa abinci in ka ga yadda ake hanka da mutane ana tura tuni ana masifa sai abin da ba ku ba tun daga nan za ka fasa mutane mafi yawancin su dabbobi ne ba su san wanda yake cikin ruwa kana tsaye mutum zai zo hankale ka kana kan layin jiran wani abu zai hanka kai ta wuce saboda me shi abin da ya kai shi ba hajjin ba ne hajjiyar nan da ya cika kai shi kuma in miliyan dubu ake kashe wa ka je idan ka keta wannan dokar ta Allah wallahi ba ka yi sai ce wala jidala dan Allah baka san hikimar Qur'ani ba shi ma so mun faɗa menene ne jayayya ko to wallahi in ka yadda ake wannan abu ga hadama ga handama ga rashin san wani da alkhairi sai ka ga alhaji dogo wai sabbin ce baga ta nan ka karba wuce sai ka tara kwano biyar kwano shida ka rasa ko da zai yi shi shi dai ba a taka zai sai ko da karban nan ba saboda rashin saitin addini da rashin kaunar juna to jama'a mahajjata ku yi hattara tanadin ilimin da ya fita da jiniyar da kuke ka san abin da zai bata maka aikin hajji ka ko ka je ka tara kudin aikin hajji akwai tsohuwa ce ba tsohuwa ce ba ni ko na tsuwa dai ba zan yi ka fara ba ta haifi irin alamar ma nawa amma sai ga shi ta sako da biyu a wani kanti roba uku kuma maka ta tafi ajiya ce dan ɗakin mu na zauna da mu shi ne ka mai karamin hali ne ya tare ce ce ya za ki haka hajiya a ce kin zo wannan ƙasa kin yi irin wannan abu ya lallabe ta ne a ka koma a kaɗai da lafiya baramuniya ta biya miliyan kaza ko an biya mata miliyan kaza ta je ta saci da miliyan da dubu biyar ba yanzu wannan wa man yudrifihi bi ilhadi kana jin tana da wannan aikin da kai wataƙila ma bata san ma me ake a wurin ba ko za ta baramuniya kun ji biyu sannan ɗaya na biyu da abin da ke cikin fata aikin haji shi ne fara ni ɗin nan mu uku da ƙyar muka riƙa wani mutum
to da kallon karfe shi zai buge wani tsoho a bautar da wani. Yanzu da ya tanadi ilimi zai je wannan rashin hankali da mutum? Da kar mu karfe shi zai bar da shi. Duka wannan ayyukan wasu tsakani da Allah, wato ya ake cikin su malaman da suke rita tsakani da Allah kuna kokari, amma ana zuwa gurin da za ka ga mutum kamar Allah bai sa ya wani ya taɓa ba shi karbiya ba a duniya. Bai san me ake ba ko? Shin wannan zalunci na faɗa akwai aya da take kar a yi eh akwai, muna da za mu zo kanta. Sannan akwai abu na uku wanda amini ne suna tafiya sun je suna layin magani in wanda ake ba a larai tare suke ba kamar ma a shirya alhaji domin ba su je tare suna kan layi sai kuɗin alhaji dogo ya faɗo ma a ce danne ya soke wani na kallonsa wani tare suke ba kuma wai so yake ya dawo ka ce masa alhaji dogo sannan da zuwa ya samu hajji ta buga tara talibin ilimi ya fi talibin nera na kusan menene zai bata muku aikin ku kar ka kashe miliyoyin banza ka je ka dawo kuma a banza wallahi kar ka yi da wannan sannan ga uwa uwa zuwa da jayaci wannan kan ba zai misaltu ba yanzu a cikin malamalin kurma za ka ji an ce rukun ta kuma da arba kun je mun zarifa to nan kwanciya za ku yi kawai ku yi bacci sannan daga arfa ɗin daga sallar da asar karka yi kake magana a gurin karka yi kake isha a gurin to mu ba mu magana ba mu garba a gurin ba mu isha a gurin ba sai karfe biyu muka je yayi kullun muka je mutsalifa to sai da karfe biyu za ka ga mutane can tuni tuni ana sallah wai karfe biyu ne dai ake magana ba ake isha saboda da ne wallahi ba mun ji wani ya abin lajaje ba da yi mana sallar da sai sai ya mutu ko da ai kalli bin da rai magariba da hankali kuma fa malumanin din ne suke cewa ba a yi a gurin mu yi hakuri amma duk lokacin muna hadawa da rarrake da Allah ba Allah da ya hada mutane su ba gurin kun kuma ka ce Allah ne ga murga kaga ne ta ko Allah ina sarrafa kamar kalar mutum ne ka ji in ka tsallake ba ka saka da wata zagiyar ruwa ka taka wani ruwa ka bata wani ne za ka je to can kar ka zauna sa wai na kurbaci za ka je kai laisa alaikum jinaku babu matsala tare da ku an tabtabu fadalan min rabbikum mu ne wata albarma a wurin mahaliccin ku na je alba alaji dogo shi bukatar sa ya sai keke ga yawo Allah ko ga yawo Allah an tabtabu fadalan min rabbikum babu laifi wannan amma wannan ma wata gaba ce mai hadari ka san wasu ji suke yi ba a ɗayan ba suka zauna suna haka ba Allah ce ba kai ina zaune wani na gaba na a ɗaya Allah kasuwata Allah ya rana kasuwa ka buɗa musu Allah kasuwata ka ga wannan ka san hadarin Allah ya ce idan ka tsaya a neman duniya nan ma a zaba ka ne bara ma ka da baki wannan ruwan rayuwa ne ya hakuri faida afattum min arafatin idan kuka doso ga kunan da kakaka daga arfa hazkurullah inda mashkaruha to anan ma a daina ambatar Allah a wannan wannan da aka yi wa alama mai asama sai aka ce ka kwanta gurin kai bacci kawai za ka yi wa hazkuru kama a daku abinda ake faru abinda ke faruwa ke nan ka kashe dukiyar kuma ba ta da amfani ka dawo ana cewa an yafe maka zulumin da kuma da bayan ka kai ninka kuma ka dawo zero over zero kun ga gaban ayin nan da ya ce laisa alaikum jinaa ku da kuma da jinaa ku da ba ku na fasu ma yadda shi rafa sai ce me wal kuru kama da ku wa in kuntum kafin Allah ya kwatanta muku yadda za ku yi da bin zalimi kuna cikin fatatu to sai na tara kuɗi na je maka ban san abin da Allah ya ce yi ba ban san abin da zai bata mu kai ba aya na je a rudadde a cikin fatance
ba dole ka fara dole ai ta sata dole ai ta kallon kuna fa dai a waya dole ai ta madala dole ai ta jinkida ina baka shawara idan irin wannan ka je garin da kai sai ka ba wasu su tsara amma kar ka dauka ranar lahira su ne ba wanda Allah yake cewa alladina balla sa'ihu lil hayati dini wa yaqum yatuna annahum yutinu aikin ya gama lalacewa tun a duniya amma sun kuwa tsamanin a lahira su ne gaban Allah da kida ake zuwa gaban Allah da kida annabi ka tinkare shi da Qur'ani ya kore kai ce ina maka da zo can ma baka daina kida ba saboda bala'i kida kai da mai kishin addini to wai musulma musulma waye ce ba can ka ji mutu wallahi ni mutuwa nake da ba da la'akar zauna bakin hotel in sha mamaki musulmar waye ce can ka ji ana maka kisan annabi isu minti biyar din yasa ba zai iya sawa ina ji ba can ko sai ka ji kana guda ta in an ji ma ya ce to ba an kira sallar harami ita ne ta harami to me za ka ji ka sallar da baka hana ka ji ba dala ba ita kuma tanhe adal fasha wal munkar dala ba ya ce ka sallar to kuma ya ce maka sabu qawlun lil musalliya bala'i ya tabbata da masu sallah to ya aka haka ashe sallar ba a yi ta ne yadda Allah ya ce ba shi yasa zai azabar to aikin hajjin ma shi yasa zai azabar to muhalli shahidu an kawo wannan gurin bane inda muke so mu magana alladina yura'una sune irin waɗanda suke duniya sallar su dan a gari dan a ce suna yi azumin su dan a gari dan a ce suna yi to uwa uba al'adar yau ku yi hakuri wannan haƙori da kuke ratayawa na rantsi da Allah idan a ce maka alhaji ne ka bata miliyan ka amma ka sa dan ado wannan babu inda Allah ya haramta maka amma ka sa dan unga alhaji dan amar ka san a gaba me yasa ba a sa a can cikin turmi inda ba za a gani ba ku yi hakuri ba ko da karatu ya ce ba ku yi hakuri Allah ya ce da ɗan adam ku zuzina taku inda kulli ba su je ka ci ado ka kwalkwale ka sa kayan ka yadda kake so ka sa haƙorin dan ado ba dan a ce maka alhaji ba amma in dan a ce maka alhaji ne miliyoyin can da ka kashe sun taba a barza wannan shine magana ta gaskiya wannan nau'i ne na jahiliya ba maganar wani harka haƙori ko a Qur'ani ko a hadisi ko a fiqh ko a karatu amma a kirma sai dai a jahilci amma ka gane ko baka je maka ba ka sa haƙori dan ado kar ka sa da ce maka Allah kuma muna baka shawara Qur'ani da baka shawara dukkan waɗannan abubuwan da Qur'ani yake ka ai in ka san kai sa maka ka sa sabon asusu ka sake maka duniya wai na ji an ce wani ma kuma a can wajen da rasu da amara wai in baka ce mai alhaji ba sai yin da kuma ka fashe ku tanaji ni kafin ku tanaji naira zuwa maka ya ku tanaji ni naira ku aya can da Allah ran ma ya jawo ta baya ayar da bacca kamar karaba fi yin alhaji ba la ta fara ku zuwa ma ya jawo ta yace ne wa ma yace wa matan alumin kai duk wani abu da za ku aikata na alkhairi ba na fasikanci ba ba na farfasa ba ba na sharri ba ba na cutar dan uwanka ba ba na mijina dan uwanka ba yadda fa ake so kada kai sanadin ran dan uwanka ya fashi balantana ka saki kun wani ko kayan wani balantana a ce kai fada da wani ana taron dangi ana rike ka za ka buge shi ka buge hajjinka alhaji ya buge murus kuma da kamar yadda kowa ya rufe ba Allah ya maka wasari ya ce kai kaza ko kai kaza ba ka da aikin yanzu kowa ya yarda a nan dai
misali idan yace mai zalla ba alwala ba sarki ya saba da rayuwa wannan aiki yace wa matar almin kai duk wani abu da za ku aikata na alkhairi ya alamu da ku Allah ya tsare da shi idan na zo ka shiga hurumi na kai kamar yadda nayi magana da muna kan layi ka zo ka ture kuma dan ka biya bukata ka karga da samun wani abu ai alkhairi kai ko ba ta bari ka ci kai dan ce ka ba ta bari sai ce wa tazamur kun ji ayar da muka dogara muka yi wa nasiha ta ke ta da ilimin ya fita da dalila sai ce ku yi guzuri to da kace ku yi guzuri sai muka dauki wannan bayanin na farko wanda akwai kuma ku bari kowa yanzu din yana tunanin zuwa maka challenge ko kuɗi ya fara sai Allah ya ce fa inna khairal zadi al-qara'a yayyan guzurin da yafi wancan na kuɗin shine tsoron Allah to dan Allah ana samu mai tsoron Allah kuma jahili ne bai san kuma ya ba ku san kuɗi ba to wanda Allah ya sa yake da niyyar zuwa haji idan ka sa asusu to gobe ka zo da Allah da gobe ka fara daukar karatun da zai daka maka aiki haji da wanda ko za ka yi shi daidai dan wannan labari wato ba ka mutu da hankali ne shi ba kai akwai mutanen da ba akwai al'adar ma alaji su yi wanda da shi muka je yace a ɗakin nasu kaf shi lokaci yake to masallaci ya ibadu dinka har cewa akai gaskiya Allah ma wallahi kana da kokari akwai wanda ba sai karbe shi ba za ka ji ya zuwa a can din ma dai alaji ne a can din ma dai to dama bai damu da addinin ba bukatar sai ya dawo ya baka labarin ya je shi da ya baka labarin ya sha nono ya bankar mutane ya tune su ai jajayen nan ma suna cewa baka ke yin kokari a hidda tuwar tuniya ya ga nuna da kai ko na abu yo ai da nuna mutun ne da aka baka tarbiyya da baka je ke wani an ga ma filin fada aka je filin fada aka je ko wallahi ka tsaya ka san addinin ka kafin ka yi wa Allah kowane irin aiki kowane irin aiki tanajin nan na ilimi shine a ala fiye da tanajin ta kuma wallahi malam malaman malaman bi ta suna iya kokarin su to amma matsalar da suka manta wanda ita kamata su yi kamata ya ce duk wanda ya fara a dabbu ya ce to daga nan zuwa mata kaza ka zo ka fara da bi ta ka karanto mana ayoyi wanda kai dai ma karanto mana wanda ta yi doka kada ai kaza a haji kada ai kaza kada ai kaza wala gani in dai sai an wannan tsallake to mutum an nuna maka wani qur'ani ma matsala ne to waye ce aikin haji ba mai qur'ani bane ne to ka ki bin dokokin da yace ga yadda za a yi kuma shi ne ya ga maka wata zamar iya nan in karke to Allah ka ce mu gudu sai Allah ya ce fa inna khairan zalik taqwa fiyayyan mutum yi ilimi da tsoron Allah sai ya ce me wata kula ku kiyaye ni ya kuni lil bab ya kuma a mutu hankali kai yanzu mutum yana tara kamar da aka ce a biya miliyan 8 fara zai tara miliyan 8 ya kira dan sai ce ka samu kashana to da wanda ya je ke ci alfarmar Allah a wannan wurin da wannan idan kana ganin wannan ma kace ne wata ma haka dan Allah ta kike yayi ne to yace karkin zalunci wa man yuridu fihi bi ilhadin bi dunyin rizqin min al-ayyi wa ba ne man lada aka je ba sai Allah ya ce in kai zalunci ne mafan ladan ma azaba da maka to wai kuna ga da karatu wannan me yasa Allah yake takaddicin wancan garin fiye da sauran garuruwa akwai wani abu guda ɗaya muhimmi wanda ya kamata mu yi hankali ba kai da Allah akwai wata sura da zaka ji an ce kalawiya wa haya kalawiya wa haya amma madanaitun wa haya akwai ki babu akwai makiyatu wa haya akwai ta to garin da ayoyin Allah suka sauka ga manzon Allah kai kana jin abu mamaki ne kana yawo a garin ka taka gurin da akai wahayi wata ayar abu mamaki ne kasar da aka saukar da wahayi ranar da wahayi zai sauka ba Allah ya sa wa aljanu qulubul duniya Allah ya ce tsaron duniya aka sashi har zuwa matsalar badal garin da ayoyi suka sauka nan zaka je ka zama ƙararo nan zaka je kai zalunci
nan za ka je ka fasikanci, nan za ka je ka yi ƙarya, nan za ka je ka ci amana a garin da ayoyi suka sauka.